guda hudu ne ko kuma guda biyar, so duk abin da ya fita daga cikinsu daɗin zama ke sa a yi shi, amma ba wajibi ba ne sai an yi adalci a tsakanin mata, an yi daidai da daida. Ba zan buɗe wannan kofar ba, ku karanta a fikihu. Ita wancan matar kashe wutan nan da a'a alaji kashe wutan to za a bar sauran kuwa saboda lokacin mu ya kare. To wannan shine tabbaya ta ƙarshe. Allah maɗaukakin sarki ya wajabta mutum ya yi adalci a tsakanin mata, kuma ya ce idan mutum ba zai iya adalcin ba, kuma yana tsoron ba zai yi ba zai iya ba, to kar ya ƙara mace sama da ɗaya. To shi ne malamai suka ce menene wannan abin da ake adalci a kai. To waɗannan abubuwa yadda ƙur'ani ya nuna abubuwa guda biyar ne. Abu na farko shi ne adalci a tsakanin mace sama da ɗaya a wajen abinci. Allah ce liyun fi zu sa'atin min sa'ati. Dole ne ka ba su abinci, ka yi wa kowa adalci, kuma ka ba su abinci bisa adalci. Kowa idan ka bata ba za ka hana wata ba. Idan ka ce wata